Wannan saƙo ne na musamman daga dandazon matasan Najeriya zuwa ga His Excellency mai girma Alhaji Ibrahim Abubakar Ladaja. Muke ma fatan alheri. 'Yan Najeriya mu zauna lafiya, mu harhaɗu dangi na mu girmama juna. Zauna lafiya, mu harhaɗu dangi na mu girmama juna. 'Yan Najeriya mu zauna lafiya, mu harhaɗu dangi na mu girmama juna. Bismillah sarki na mai gobe da anjima, masanin sirri na komai Allah sarkin rahama, ikonsa mudabbiru daga abin da ya tsaro an gama, ba wanda yake hana shi abin da ya so a tsawon wuni har kwana. Najeriya mu zauna lafiya, mu harhaɗu dangi na mu girmama juna. Ya Allah ka ƙara tsira salati gun mai ɗaukaka, shi ne Mahamudu annabi gatan kowa mai maka, shi ne farkon halitta ƙarshen annabta duka. Na gaida gidan Rasulu ba za na rage kowa cikin nazarina. Najeriya mu zauna lafiya, mu harhaɗu dangi na mu girmama juna. Dukkan wani ɗan ƙasa na gari da haɗin kai ya fake, sunan mai wallafa sai da abba ya kalla nake. Na gode rabbana da ya sani ɗan kishi nake, mai kauna a dunkule mun gane don Allah mu girmama juna. Najeriya mu zauna lafiya, mu harhaɗu dangi na mu girmama juna. Ina kuke 'yan uwana ku saurara yau Zambiya, waka ce za mu yi ta akan haɗa kan Najeriya. Ni buri na mu so juna mu zauna lafiya, mu bar gaba idan mun gane dan Allah mu girmama juna. Najeriya mu zauna lafiya, mu harhaɗu dangi na mu girmama juna. Zan fara kira ga masu mafarki wai araba suke, sun manta sun tsiya in tana hada ai shara take. In hatta tarwatse ku gayan amfanin me take, ku tsaya mai nazari karmi aikin da na sani ikhwana. Najeriya mu zauna lafiya, mu harhaɗu dangi na mu girmama. Wannan saƙo ne na musamman daga dandazon matasan Najeriya zuwa ga His Excellency mai girma Alhaji Ibrahim Abubakar Ladaja. Muke ma fatan alheri.